بني الإسلام على خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادة. irin wannan liyafa haka bako zami a gidan nan ne. Wallahi wani babban bako ne zai zo wanda idan an gan shi an ga wata, haka kuma idan za a raka shi an ga wata. Zan so wannan bako ya sauka a gidana. Wannan wani bako ne da kowa yake so ya sauka a gidansa. Wani babban bako ne mai dauke da dimbin alkhairai a tare da shi wanda duk duniya kowa yana so ya sauka a gidansa. Wani bako kenan? Wani bako kuwa da ya wuce Ramadan. Ramadan? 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 Oh yes, Ramadan. Ramadan is always a moment of true reflection, a moment where you gain acquaintance with Almighty Allah. You can't afford to miss the bounties therein. From all of us in Fasaha, we say Ramadan